Me sunanka? Hamza sunana. Me sunanka? Hamza. Ina kake zama? Ni Marere nake. Mariyo kake zama? Aiki. Me sana'anka? Aiki ne kai gidan abinci. Wani gidan abinci? Yan Doto. Yan Doto na ina? Na Gusau. Bakin Gwamnan House. Bakin Gwamnan House? Laifin mi kai aka kamo ka? Sata ne. Satan me? Wasu mun ka doka. A ina? Marere. Iyalan gidan wa? Na Kwada. Iyalan gidan na Kwada? To wanda ya sa ku je ku ɗauke su? A ba wanda ya sa. Da kai da wadawa kun kai aiki? Gani ne da mutanen daji. Har mutum nawa suka zo? Sun kai su 20. Wa ya jagorance su? Ni na jagorance su. Nawa an ka ce a baya yanzu? Wallahi ba a gaya ko nawa za a bada ba. Yanzu da kai da wadawa kuke wannan, kuka san da wannan abun a nan cikin Mariyo? Wallahi ni ba wani wanda na san muna yi da shi, don Allah ya wanga shi ne karo na harko wanda ne wanga abu. To da wadawa ya san cewa za a zo a ɗauke su ka gaya ma? Ya san da masani za a zo a ɗauki 'ya'yan gidan na Kwada? Akwai Ahmad, akwai Hassan, akwai Abdulrahman, akwai Ahmad kuma. Ta ina kun ka biyo? Ni nan sun ka cimma. Ina sun ka cimma? Sha iska. Nan ka shigo da su? Bayan an ɗoka fa? Bayan an ɗoka ta nan mun ka hita. Tare da su? Tare da su. Sai da mun ka je can sun ka zo ne da mai mashin mun ka dawo. Daidai na kun kaɗa su kaza kamar mashin? Can tsaunukan nan na wajen yan doto. Can tsaunukan nan na wajen yan doto? To me yasa dalilin da yasa kuka ɗauki iyalin shi? To ni dai sun ce ma na hannun dama gwamna ne, ai za a samu kuɗi gare. Wa ya ce ma haka? Shi Sani. Sani wanda yake Benin? Da shi da wannan wanda na ka baka labari. Shi boss? Shi boss ka ce asalin shi dan Marere ne ko? Asalin ne dan Marere. Amma yana daji? Amma yana daji? Yana daji shi. Iyayen shi na nan cikin garin Marere? Suna nan. To yayi, mun gode.